Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Allah ƙadiran wa muridan komai kai ne, ai farko da ƙarshe da fili da ɓoye su farka ne. Roƙo na salatul fati kai aikinka ne, sanya Abubakar, Umar, Usman, Ali waki sa jawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Kuma ku zo mu je ni taron sai nai mana sallama, in kuma zai wuce bi rakiyar sai an juma. Ita faranta rai na ma'aiki har da na al'umma. Shakti januma haka yayi shi ma Barhamudu na Busawo. Cikinsa a watan shekara to bana dai ya kyalaci shedan ya yi mara hantara, tunda watan ya zo ni masoya kogin san ma'aiki mu judul kai duka koyan iyo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ruhin annabin rahama Zahra mubaraka, barkan ku da warra haka ga fasilar ku ta ɗaukaka. Mun zo mi taya ku da murna shekara ta cika, daga garin Kano a wudil jama'ar ga cike da rai muka kawo. Ga bota na maulidi kun ɗan birnin Maka, an haife shi ran da wata ya fi kullum haskaka. Nana Amina ta ga bisharori kafin haka, Nana Halima ce ta azurta da raino can ya koyo kiwo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Shi ne nan watan da ya zarta watannin duniya, dan a cikin sarrafi ya kaddara hasken shiriya. Mai Ramadana mai Qur'ani kai anbiya, Belɗin maulidi domin ni mahanda idan gosai domirawo. Ga wasu kwanaki da musulmai ke yin marmari, don mu ci moriyar da take a cikinsu iri-iri. Ya jama'a mu tashi mu zage damtse mi shiri, dukkanin watanni raka shi suke yi har ya dan dawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ai rahawa karya farashi ya'yan kasuwa, ga fatuwo na girma miyarsa da naman zabuwa, wanda ya ɗaura aure ciki albarka sabuwa. Na ya kowa a maulidi ra'ayin ƙurafi ya jawo. Ya sarkin watanni ka san mu bayinka ne, kwai bayi ga mata komai namu kwanaka ne. Dukkan arzikin bayi a cikinka ya sauka ne, komai na a maulidi zan karar zan tira shi ya dawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Allah ka cika mana buri mun ga da lafiya, nai sujada ga Allah da na ga watan nan ya tsaya. Kowa na kabi bashi na bar kunjiya, kyanta idan mutum da kuɗi ko maltina ya ɗan shaishawo. Ga bota na sada zumunci don kamun kafa, ko da ɗan kaɗan aka samu to a yi tallafa. Mi nuna wa annabi kauna babu rufa-rufa, mi fara aka juna mu shirya tsafka ya mu ɗan sassaho. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ga bota na wanda muke sha'awar mu ga annabi, an kai kyautayi a cikinsa a wanke zunubi. Duk tsananin larura cikinsa idan kai ladabi, alfarmar watan ga mafi alfarma za ka warke ciwo.
jihadi ka har hada kayan yan uwa, ka faɗi yadda za a yi maulidi kai fatawa. Idan na daina maulidi ai gara na zam itacen gawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ya jama'a mu taya ma'aiki ko da farin ciki, in kuma kaga za ka iya kai ɗinki kai biki. Babu ruwan biri daga da kura ba ta haki, wanda ya yo kasala ya san shi ne ya rufe gida da kwalawo. Mana yaushe ga motan kura daɗin nan da ya zo mana, kullum jarmiya da tuwon sallah za a yi mana. Tun da ina asusu watan nan ya Allah tsare in ci tuwo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. You know maulidi a real happy birthday meaning. You can do alone a group morning or evening. Target is to show to prophet how you like it. You should do your best and someone may not to consider. Annabu kai muke kauna kuma sai ga maulidi, tunda watan ka ne mu hade ka daɗa mana tauhidi. Yau fa bikin zuwan da muke da zani har tanadi, ko mace in tana tsananin san annabu dole ta rage yawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Yau ne ga watan da Yahudi Nasara suke gudu, ga watan takaici gun dukkan wani na tadu. Ai rahama ta Allah annabu dahe Amadu, mai murna da saukatar aya ce Qur'ani ya kawo. Abu Lahab ma ranar neman jinjina, tunda saboda ɗa hayayanta suwai bayan mana. Tunda ya so ma'aiki sau ɗaya dole mu bayyana, mu'ujizar ma'aiki na da yawa wada ya sa ya yi tsawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ɗahe ya fi cancanta hawa murnar haihuwa, ba Isa ba ba Musa ba mu daida da nutsuwa. Shi ma ya yi wa kansa sahabbai sun mara yan uwa, ba za mu yi wa annabu ƙauro bakin maulidi sai bawo. Lauma ɗaya inda ya kai ta abincin maulidi, to za ta yi ta roƙo ne gun Allah wahidi. Sai ya yi gafara ma ya sanya kan mujahidi, Maula ya imamu siyudi wanga jawabu shi ya kawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Ya za a yi mu kwanta ko da ba mu da lafiya, harkar mai gida manzan Allah mai duniya. Duk sanyi da nisa annabu don kai ma iya, me nuna waɗa halarci karbani babu mu zai dawo. Tawassuli da watan nan Allah ka sani, mu burin mu haɗu da annabu da farin gani. Nana Amina Abdullahi ku yi mana lamuni, dan kuwa in na ganku kamar na je alkausara na shawo. Shekara lafiya manzan Allah ga maulidi ya dawo. Allah ya sa ciki na zan mutu ya zama sababu, sa a cikinsa zan aure in haihu maso habu. Tsayyabu ɗan yalan jama'ar kaciyayen Zainabu, kai mana gafara mi ban kwana sai maulidi ya dawo.